Jama'a assalamu alaikum, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Ina roƙonka idan yau ne farkon zuwanka wannan channel nawa, sai ka taimaka ka mun subscribe sannan ka danna mun alamar kararrawa yadda da zarar mun ɗaura wani bidiyo zai zo gare ka. Yan uwana, yau bidiyon mu na yau za mu yi bidiyo ne akan yadda ake hacking na Facebook. Yadda ake hacking na Facebook, yanzu bara mu shiga cikin Facebook in nuna muku yadda ake hacking na Facebook kenan. Yanzu za ka shiga cikin Facebook ɗinka, sai ka shiga nan wurin settings kenan. Idan ka shiga wurin settings, za ka shige shi haka. Gashi na yanzu mun shiga wurin settings. Ma bara mu dawo baya tukuna nuna muku wani abun tukuna. Yanzu za ka shiga nan wurin logout kenan. Idan ka shiga wurin logout, gashi nan ya kawo ka nan, sai ka tabbatar kana da number wanda kake so ka mishi hacking din. Sai ka zo nan ka shiga find your account. Idan ka shiga wurin find your account, sai ka rubuta number wanda kake so ka mishi hacking din. Idan ka rubuta number shi, sai ka sa search kenan, za turo da wasu nambobi, sai ka yi maza ka kira wanda kake so ka mishi hacking din, wanda ka sa mishi number kenan. Wannan sai ya kira maka nambobin. Idan shi ma ba shi da wannan ilimi, yawanci ana ma mutane ne wadda ba su da ilimin wannan yanar gizo sosai. Amma yanzu idan ka wannan ka sa number ya turo maka nambobin, sai ka shiga wannan nashi account ɗin kenan. Idan ya turo maka nambobin, sai ka sa, sai ka creating na accounts kenan. To yanzu bara mu fita daga cikin Facebook ɗin, sake nuna muku wani abun. Bari sorry, mu yi wannan hacking ɗin nashi. Ku yi haƙuri, yanzu bara mu shiga cikin Facebook ɗin kenan. Yanzu gashi nan mun shiga cikin Facebook ɗin. Yanzu gashi nan mun shiga cikin Facebook. Sai ka shiga nan wurin kenan, sai ka zo ka shiga wurin. Idan ka shiga wurin settings kenan, settings muke nema yanzu. Gashi nan mun shiga wurin settings, sai ka shiga wurin security and login. Idan ka shiga wurin security and login, zai kawo ka a wani wuri kaman haka. Sai ka shiga nan wurin simo. Idan ka shiga wurin simo kenan, zai nuna maka wayoyi daban-daban wanda taɓa hawan wannan Facebook ɗin da shi kenan. Yanzu gashi nan ya nuno mana nambobin da ko wayoyin da aka taɓa hawa wannan Facebook da shi kenan. Gashi nan ya nuno mana an hau da shi a gashi nan Techno Spark 2 Port Harcourt, Nigeria, active now. Gashi nan ya nuno mana a yanzu. Gashi nan ya nuna kuma an taɓa hawa wannan Facebook ɗin da kwamfuta. Gashi nan sunan wayoyin. To a yanzu idan sai ka shigo ka duba sunan wayan da wance yake amfani da shi, wanda kake so ka mishi hacking kenan. Sai ka zo ka shige shi, a ce misali bara mu zaɓa wannan na kwamfuta kenan, ko kuma ka danna nan wurin haka. Ka danna nan wurin haka, sai ka shiga logout. Idan ka shiga wurin logout, ma'ana kana shiga wurin logout ɗin nan, zai zo shi zai biya shiga bare ga nashi account ɗin ba, shi kenan ka rufe mishi
nashi account ɗin kenan. Yadda ake yin haking kenan, kuma ku koya ku tsare mutuncin kanku yadda wasu ba za su muku ba. Na gode sosai, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Idan wannan bidiyo ya burge ku, don Allah ku taimaka ku danna mana like, sannan ku yi sharing ga 'yan uwanku yadda su ma za su amfana da shi. Na gode sosai, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.